Najeriya an saka tattalin arzikinta a cikin mawuyacin hali. Tattalin arzikin Najeriya sama da dala biliyan 400. An sa mutane a cikin talauci yayin da ake ci gaba da ciyo musu bashi. An janye tallafin man fetur, tallafin karatu da tallafin komai da komai. An ce domin Najeriya ta zauna da ƙafarta. Sai ga shi mun ga cewa an ciyo bashin dala biliyan 21 da euro biliyan 2.100 da kuma yen biliyan 15, kwatankwacin naira tiriliyan 30 da wani abu, ko in ce 40. Wannan wane irin zalunci ne? An cire tallafin mai wanda kafin shi dama an saba ciwo mutane bashi, amma duk da haka ba abin da ya canja sai ƙara ciwo bashi, sai ƙarin wahala da aka sa talaka a ciki. Yunwa, rashin ilimi, komai ya taɓarɓare, rashin tsaro, amma kuma ƙara ciwo bashi ake kuma ƙara matsayin ƙasar ake. Yanzu ba tallafin man fetur komai yai tsada, sannan ana ƙara ciwo bashi, sannan ba a aiki da kuɗin da ake ciyowa. Ba wanda zai ce ga abin da ake da kuɗin da ake ciyowa, domin ba wanda zai nuna aiki ɗaya da ake da wannan kuɗin. A taƙaice ba wanda ya san inda arzikin ƙasar ma yake tafiya. Wannan wane irin zalunci ne? Wane irin gwamnati ce muke fama da ita? Kuna can kuna magana a kan wasu ƙasashe suna azurta kansu domin suna neman su kawo wa ƙasarsu ‘yanci, yayin da ku kuke azurta kanku. Wannan wane irin zalunci ne? Wane irin zalunci ne? Wannan ya wuce zalunci ma, sai dai a ce dabbanci ne da tumakanci. ‘Yan ƙasa ya kamata ku farka, buhun shinkafa ya daina ruɗarku, wallahi buhun shinkafa ya daina ruɗarku. Wannan zaluncin ƙara ƙaruwa yake, yanzu ga shi suna neman su maida siyasar ta zama ta gado, domin kowa ɗansa yake turowa domin jama'a su san shi. Jama'a ku ne za ku iya canja abin da yake faruwa, ba wai su ne za su canja ba. Sannan ku sani addu'a kaɗai ba za ta yi muku magani ba, dole sai kun tashi tsaye kun yi aiki.